kwanan nan yanzu ga motar nan da nake hawa Bello mai tamayi sir ne ya aiko min da ita sabuwar kau ya bani Qur'ani guda 20 ya dauko naira 1000 ishe ai mata takarda Bello mai tamayi su wallahi ban taba ganin sa ba sai ran nan sai dan ganshi a talabijin to amma da Allah ya Allah nasa fa ka gani aka kira na aka ce gashi nan saboda annabi har yanzu ban koma ba to ba dan Allah ya mun ba inna ma dai muku lillahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura shi ma ba malami bane abin da yake tafsiri wallahi billahi shi ma tafsiri yake an gani tafsirin zama sai ka yi wato waɗannan mashi ne suke yi sallah sai ga dubu gani kare yake wa irin wannan yana tsayin alherin wani a koye wani a salari wani a koye ba ga Allah yake so ba sadaqatu sirri tanfa'ul qalb kai sadaka a koye ma ka je ka kawo malami wanda ya gajiya to ko Allah ina fushi da kai ya daina wannan nufi ne na annabi baka ji wani malamin da ya aiki babu da buhun shinkafa ba a ƙauye jan gindi ike wa ba iya tashi sai aka aike mar ya ga buhun shinkafa irin mai farin buhun nan guda 3 sunan ne mai farin gida tazan ce ko guda 3 aka kai mai ita aka sauke aka ce mai sama ne yace mai sama Bello shi ko yake aka maka ga naira rike ce bane limami ne a kawai sai miƙe wallahi sai miƙe sai ce Allah ma albarka Allah ya biya ma bukata wannan mutum a ina yake aka ce a Kano ne tun daga nan limamin nan bai ƙara jin gindi ba to mutum ya tashi ba a ba za ka ja gindi ba yara sun gudu shi da yanzu idan ya ganka baka da kuɗi gudu zai yi